takaici wallahi yanzu tsakanin gida Allah mai ki bakwai ga miya wallahi ƙarya kika yi 8 ne bayan ɗanɗana in ja wallahi bakwai na wallahi ƙarya kika yi dan don daga min ka tara cewa 8 ne kana ce mun to in ba renin wayo ba irin wanda miya ga nan nan jan ma kwalba guda ki sa maimakon kwalba guda da rai tsakanin gida Allah ka taji albasa da yawa kai za ka gaya min yadda nake biya to inu hada a'a ban da ci ga wata kamar ina za ka zo fito waje ina kake me zauna ina baka me hita rana akwai tuwo akwai shinkafa akwai mai da yaji akwai fried rice jollof rice pepper rice to a samin jollof rice din nan a hada da namomi sweet su je keji wai sambola ma sweet mallan wai mun gasa to ya kake ya garin ku ya yan nakka baban kananan ko ya wulle to Allah ya gawarta mai Allah ya ji kanshi Allah mutuwa haka take sai ta raba masoyi da masoyi kai hankuri amma dai kana mai addu'a ko kana sallah da kai ka rance da Allah kana sallah da kai ka sauke ka kai sabbi to alillallah karashe ka sani wala ni na dauka jahili kake a shekara kan da ilimi to amma da wadi man gaskiya kaja ka boye min tsakanin kan Allah baka shan taba ba na shan wiwiwa ana yin tsananin soda ni na san kai kamar dan yar mu wallahi daga nan in je ka wallahi na san dan yar mu haƙi wallahi to kai makan ka kiyamul layli wallahi mutuwa za kai tun dan yaron ka wallahi dan kana dan saurayin ka wallahi ka sheke wallahi kai mi daɗi irin ka to wuri ka ci abinci mai rai da lahiya ka kun kasa lahiyar ka mai haka nan daɗi mallam ni ba haka nan ba ni duk da ta ka ga nan abinci zan ci da ka ga nan to ni ci zan yi wow zan ƙara kira in akwai wani abu zo mana ke haɗu Allah sa da ta haɗu abincin ta ya haɗu don wala in bai da daɗi banci ne au wanda wala ruwan honho na ban shan ka gama gaskiya abincin ku ya daɗi wallahi yadda kun kai man Allah shi muku haka na wallahi ke yi kokari wallahi ke abin hawa gama kai gaskiya yawa mallan to sai an jima ke mace kike ba a gaisa da mata da na gaisa da ke ina zan na kudin abincin mi kuna abincin mu abincin wa a ni wallahi sadaka ta to ni cini wallahi sai ka bada sai na bada mi ni almajiri nake bara nan to dole ka dawo ka zo ku zauna ka ci mun abinci to ke ba sadaka ki mun fi sabilillah tambaya ta ki min ka so na wadi miki ki sa min na ci mallan ba ki na ma na ta da ne nake da karamin bala ya ci mun abinci da gudu kawai ya mun wanke na kudin abinci na da ya ci za ta awa 24 kana mata wanke Allah ya taimake ka batul aka sa mai halamin kai da kai ka ko shi aka
Mara mana.